Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga wata mu'jizar Alƙur'ani da ya bar duniyar kimiyya cikin mamaki. Wato game da motsin rana a cikin orbit. A suratul Anbiya'i aya 33 Allah yana cewa, kuma shine ya halicci dare da yini da rana da wata, dukansu a cikin wani sarari suke iyo. A cikin farkon karni na 20 wannan magana ta motsin rana ta kasance hikaya da masana ilimin sararin samaniya kawai ke yarda da ita, amma a ingantaccen ilimin kimiyya da fasaha na yau ya tabbata cewa rana da wata da kuma dukkan universe suna motsi, suna kewaye wani orbit. Wannan motsi da ke wayar da duniya ke yi shi yake haifar da dare da kuma yini. Allahu akbar, Allah ya gaskiya. Wannan aya ta sauka sama da shekara 1400 a ƙungurmin Sahara, a lokacin da duniya ke cike da ɗumbin duhu na rashin samun cigaban kimiyya da fasaha. Sai baya-bayan nan da aka samu cigaban kimiyya da fasaha da ake ganin da malaman kimiyya ke ganin sun kai wani ƙololuwa a ci gaba, suka iya amfani da na'ura har suka iya tabbatar da haka. Wassalamu alaikum.